Na farko wato dabarun sana'o'i. Me za mu koya wannan makon a dabarun sana'o'i sai mun je mun gani. Ku biyo mu kalli dabarun sana'o'i. Ta mu da shigowa zangon dabarun sana'o'i. Cikakken ɗan kasuwa shine wanda yake da kyakkyawar alaƙa tsakanin shi da abokan hulɗarsa na kasuwanci, haka zalika da kuma kwastomomi. Amma idan mun karasa wa'annan, ana ganin cewa tabbas baka cika ɗan kasuwa ba, kuma kana buƙatar wannan ilimi da gogewa ta wannan fanni domin bunƙasa kasuwancinka. Muna tare da Malam Adam Abbas Hamid daga Jami'ar Tarayya ta Kashirin jihar Gombe, wanda da shi za mu kalli muhimmancin kyakkyawar alaƙa a kasuwanci. Malam, barka da shigowa. Barka da isa. Ya hanya? Alhamdulillah. Ya ɗalibai? Lafiya, alhamdulillah. Ana gishiri ko ana yaji? Ana kan aiki. Saboda jami'ar Najeriya ne sai mun jinjina muku malamai, a yau a ce da daɗi gobe babu daɗi. To amma dai ba batun jami'a za mu yi ba, bari mu kalli abin da shafi kasuwa. Shimfiɗar da ne ban sani ba ko ta yi daidai ta cewa mutum ba zai cika ɗan kasuwa ba sai yana da wata gogewa ta alaƙa tsakaninsa da abokansa 'yan kasuwa da kuma abin da shafi kasuwa. Ban sani ba ko za mu fara da wannan, kai mana shimfiɗa kai. Kwarai da gaske, wato ita a sana'a da akwai waɗanda suka kewaye ta, ma'ana abokanan hulɗa. Kuma waɗannan abokanan hulɗa ba sa wuce ainihin masu siyan kayan naka, wanda ake cewa kwastomomi kenan, da kuma waɗanda kai kake samu kaya daga gurinsu, da kuma ainihin jami'o'in gwamnati, ma'ana hukumomi da suke da alaƙa da kula da sana'o'i, da kuma ma'aikatanka. To yawanci waɗannan su ne suke kewaye da sana'a. To inganta alaƙa da waɗannan mutanen yana taimakawa sana'a sosai wurin ganin ta samu ci gaba da kuma samun ɗorewa a ainihin tattalin arzikin ita wannan sana'ar. To wannan shine a takaice waɗanda ya kamata a ce an kula da hulɗa da su, kuma an gyara hulɗa da su yayin da ake gudanar da kasuwanci. To a sabanin kamar yadda za ka ga wani lokaci a ce sai an shiga jami'a ko an shiga makaranta an samu wani horo na musamman, akwai gogaggun 'yan kasuwa da za ka ga cewa wasu 'yan gado ne da iyayensu suka taso, wasu kuma na haɗa jari ne, ila ma'aikaci ne kawai ina so nima in faɗa kasuwanci. Ɗaya daga cikin matsalolin da ake fuskanta shine kila mutum tunaninsa daban, ta yi ma soja ne ya gama harkar sojansa kuma yake so ya zama ɗan kasuwa. Ta ina za a fara? Ta yaya ake gina ita wannan alakar? Me da me mutum ya kamata ya tanada? Me ya kamata ya sani? To yadda ka tsaro su kusan daban-daban ne da wanda yake ya girma a cikin sana'a. So shi wannan kaga already yana da wannan foundation din. Akwai wani irin tubali da aka riga aka ɗora sana'ar, watakila ta kaka da kakanni ce zai ci gaba a kai. To kaga wannan gina alaka zai zo masa da sauki akan wanda shi kuma sabo ne, kamar misalin da kai yanzu zai shiga kasuwa. To shi wannan sabon shine zai iya zuwa da kalubale kala-kala. Na farko sai ya zama na cewa yana da kyakkyawar alaka da ainihin hukumomin gwamnati, kasuwarsa ta tsaya. In kasuwarka ta tsaya, abu na gaba kuma sai inganci. In kana da aiki ko kuma kana da products ɗinka suna da inganci, to za ka samu mutane za su ringa zuwa. Sannan sai ka nemo inda kake kaiwa, inda kake zuwa kana siyowa. Su ma in ka kyautata alaƙa da su, daga nan kasuwarka za ta ɗore. Don haka shi wanda yake shiga sabo ya fi fuskantar ƙalubale gurin gina wannan alaƙar akan wanda shi dama a cikin kasuwar ya taso. Tun kaka da kakanni sun riga sun gina wasu alaƙoƙi da suke cikin abin nan. Kuma wannan duk yana daga cikin abin da ya kamata mutum ya lura lokacin da yake son fara sana'a. Ya ga shi wani ɓangare ya fi ƙwari a ciki. Idan ya san cewa suna da wata sana'a da an san su a kai, an san 'yan gidansa a kai, daga lokacin da ya zo ya ce shi ma yana wannan sana'ar, to akwai wayanda dama za su yi imani da cewa abin da zai yi mai kyau ne. Tun farko sun san cewa wannan gadon gidansu ne. Akan wanda zai zo sabo, shi wanda zai zo sabo alaƙarsa sai gina wannan alaƙar sai ya fi masa wahala akan sauran mutane. Ina ganin abin da yana da faɗi, saboda da ke wannan magana sai nake tunanin wasu abubuwa kamar guda 2 zuwa 3. Farko an ce competition is okay a kasuwanci. Kana harka atamfa, ina harkar atamfa, ko kana shigo da mai na girki, ina shigo da mai na girki, ko makamantan irin wayannan abubuwa. Kuma muna so mu gina alaƙa tsakaninmu. Wani lokaci kila don mu kare
ita kanta sana'ar ko in aka samu bambanci farashi bai tsaya ba ni da kai babu wannan abin babu fahimtar juna ta yi wani ya karya wani ko wani abu makamancin wannan ɗaya kenan ina ganin kamar akwai alaƙa tsakanin masu competing da juna ya za a yi balansin wannan bari mu fara da wannan kafin mu je mataki na karin haɗe tambayoyin da balansin ɗin competition ga alaƙa ga competition a ciki sometimes ka san akwai wani ɗan rivalry wanda idan mutum bai da gogewar alaƙa za ka ta shigo tana nema ta kawo tasgaro ga kasuwanci dole ne sai an samu gasa mai kyau a tsakanin 'yan kasuwa saboda idan aka samu gasar da ba ta da kyau to kowa zai cutu su 'yan kasuwan za su cutu ma'ana kasuwancinsa zai cutu sannan su kuma waɗanda suke zuwa siya su ma za su cutu abin da ba a so a kasuwa shine a samu mutum ɗaya shi yake siyar da abu shi kadai kaga zai iya ɗora farashi duk yadda yake so yawwa monopoly to idan aka samu monopoly za ka samu cewa yana siyar da kayan fiye da kima ko kuma ribar ta fi yawa akan yadda sai ringa cutan masu siya amma ana son a samu wannan competition din wannan competition din yana taimakawa gurin inganta kasuwar saboda in dai ka san cewa akwai mai yin irin naka to sai ka nemo hanyar da za ka yi naka ya fi nashi kyau ko naka ya fi nashi arha ko naka ya fi nashi sauƙin samu kaga wannan sabon fasahohi da suke shigowa in ka sa kasuwar ka ya zama na kana da page a wannan shafukan sada zumuntan kai za a fi saurin zuwa gurinka ma'ana mutumin da yake gida zai iya placing order ya zo ya same ka to sai ka ga alaƙar ka sai ta fi ci gaba akan wanda shi fa sai ka tashi duk inda kake ka je inda yake to dole sai 'yan kasuwa suna kula da wayannan abubuwan lokacin da suke gina kasuwanci bari mu kalli kwastomomi su kuma ta yiwu ya danganta da irin abin da kake saida kwarai ta yiwu irin kayayyakin sarauta ne irin na su ɗaya daga cikin cameraman ɗin ma'anan kamar Hadi wanda yana kallon sa a yanzu ta yiwu kai mai sayar da turarruka ne ta yiwu kayan mata ne wanda in suka shigo cinikin da za a yi da namiji a minti 10 sai a je ma a yi dan yi hutu irin wanda muke na takaitaccen lokaci a dawo a sake dora mace ita ba wani abu bane a wurin ta a wani ana ciniki ban sani ba me ya kamata mutum ya samu na wato fahimtar ɗabi'un mutane daban-daban ta yaya wannan zai taimake shi a wannan magana da muke to akwai ilimin sanin halayyar dan adam da ya kamata a ce 'yan kasuwanninmu suna da ido akan wannan saboda ya kamata ka fahimci cewa mutane daban-daban ne akwai mai gaggawa akwai mai haƙuri akwai wanda yana zuwa in ya tambaye ka nawa ne kaza ka ɗauka ka bashi ba zai ma nemi ragi ba kamar yadda kai misali akwai wanda za a iya wuni ana ciniki da shi akan wani abu to ɗan kasuwa in ya fahimci kwastomominsa wannan zai sa ya samu sauƙi gurin tafiyar da su kuma sai ka kasuwancinsa ya fi ci gaba in ya san cewa wannan mutumin yana zuwa za a yi mai abu nan da nan a ɗauka a bashi to ya san cewa wannan mutumin ba ɓata lokaci in ya zo wanda kuma ya san ɓata lokacin za a yi to zai samu haƙurin jure wannan cinikin da za a yi tsakaninsa da shi to duk yana cikin abubuwan da ya kamata 'yan kasuwa su kula da shi domin ƙara ƙarfafa alaƙarsa da kwastomomin. Hausawa suka ce hangen dala ba shiga birni ba wala Allah ba kasuwanci kai tsaye zaka shiga ba kana buƙatar wata gogewa ta musamman ɗaya daga cikin batutuwan da muke tattaunawa akan abin da ya shafi yadda zaka gina kyakkyawar alaƙa tsakanin kai da 'yan abokanka 'yan kasuwa da kuma kwastomomi idan kuma muka dawo idan kana fita waje ko kuma tsallakawa zuwa wasu ƙasashe ko kuma wasu yankuna domin saro kayayyaki shi ma za mu kalli abubuwan da ya kamata a ce ka tanada a dakace mu. To barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci a zangon dabarun sana'o'i na wannan safiya cikin shirin Gari ya waye muna tare da Malam Adam Abbas daga Jami'ar Tarayya ta Kashare kuma muna kallon muhimmancin kyakkyawar alaka a kasuwanci. Mun kalli wasu rukunoni guda biyu na farko kamar alaƙa tsakanin shi ɗan kasuwa da abokin shi ɗan kasuwa mun kuma kalli tsakanin shi ɗan kasuwa da kwastoma na ambaci wani abu kasuwancin akwai za ga wani a cikin gida kawai yake yi akwai kuma wanda yake tsallakawa international akwai wanda yake kuma a cikin gidan zai je wani yanki misali bahaushe tafi kasashen yamurai ko kuma su zo nan ko kasashen yarbawa za ga akwai bambanci na fahimta na al'adu da sauransu ta yaya ake iya blending wannan ya zama kaga wasu sun zama wasu saboda alakar ka da irin wannan magana da muke za ga wani dan China ya taso ya zo Kano saboda mutum ko kuma wani a Berebe ko kuma Ibo ya taso ya zo Kano saboda mutum ban sani ba mutum zai gina wayannan qualities din amana
wato amana ita ce ginshikin da take sa duk wasu kasuwanci su tafi yadda ya kamata. Mutumin da yake da amana wanda yake kasar waje ma ko China ko wani ina ne inda ka kai misali da shi, zai iya tura mushi kuɗi ba tare da ya gan shi ba, kuma sannan ya yi odar duk kayan da yake siyarwa shi ma kuma ya tura masa abin da ya ɗauka a hoto ya ce masa shi yake da shi, idan ya turo masa ya zama da shi ɗin ya samu. To wannan za ta gina alaƙa mai kyau tsakaninsa da irin wayannan mutanen da suke nesa da shi. Kuma ko wani ƙarin mutum ya tashi ya tafi, ko misali ya je yankin kudu ko wani abin nan, ita kanta amanan nan ita take sa mutane su jawo ka jiki domin a yi alaƙa mai kyau da kai. Don haka amana ita ce ginshiƙin ainihin ci gaban kasuwa. Wasu za su kalli kasan akwai batun da sai mutum ya ringa ganin kamar ai this is normal, kamar ai normal ne, amma bari mu kalli bari mu fito da irin matsalolin da ka iya wato faruwa daga kasuwancin mutum idan ya rasa ita wannan kyakkyawa alaƙa ta kasuwanci. Ko za ka yi dan lissafo mana wasu daga cikin irin matsalolin da mutum zai iya fuskanta idan kila bai da kyakkyawar alaƙa ta kasuwanci? To in ba ka da kyakkyawar alaƙa ba wanda zai zo kusa da kai. Duk wanda ya zo so yake yi ya ga an yi alaƙar da gobe ma za a sake yi, don ana yin abubuwa ne saboda gobe. Za ka kula da yadda za ka kyautata wa mutane don gobe in sun tashi ko kuma sun nemi wani abu kai za su fara tunowa. Sannan abu na gaba akwai kyakkyawar alaƙa tana jawowa mutane su referral, ya ake cewa referral da wato kamar su ba da shawara ko kuma ba da, sai kaga wannan kun yi alaƙa da shi ta ƙaramin kuɗi amma ya ji daɗin ta, sakamakon haka sai ya haɗa ka da wanda yawwa za ku yi kuma wata babbar alaƙa. To rashin wannan amana zai sa ka rasa duk irin wayancan abubuwan da za ka iya samu sakamakon kyautata alaƙa da mutane irin wannan. Don haka amanan nan dai in dai ba a gina ta a kasuwa ba to an fara rusa kasuwa. A shimfiɗa ka ta farko ina ganin ka ambaci abin da ya shafi gwamnati. Shin ina abin da ya shafi gwamnati ya shigo ga alaƙar ɗan kasuwa da abin da ban sani ba, akwai wani rawa da shi ko kuma wata alaƙa da ya kamata ce ɗan kasuwa yana da ita, ban sani ba, kila ko ta fuska haraji ba ga yawa da akwai fuskoki da dama. Yanzu misali duk wanda yake son zai sai abu zai so a ce ya je gurin wanda yake da rajista. To in dai baka inganta rajista ka ba da gwamnati, baka biya harajin ka ba, kai kanka kasuwar ka tana rawa, yaushe kwastomomi za su zo? Ka fahimce ni? To wato in dai ka tsaya ka kula da alaƙarka da hukumomin gwamnati, ka cika duk wasu ƙa'idoji da aka sanya, to insha Allah wannan yana daga cikin abubuwan da zai ƙara ƙarfafa alaƙarka da kwastoma. Don duka ita dai kasuwa aka ce ba yawan rumfuna ba, mutanen da za su siya su ne kasuwa. To duk kana gyara wayancan abubuwan ne saboda masu siya in su zo su samu nutsuwa da kai su sai kayanka, kuma daga nan su gane mu'amalarka, daga nan kuma sai ga alaƙa wani an zo shagonsa yau baya nan an rufe saboda ya saba doka kaza, dama is not certified kaza ko wani yawa. To wannan duk sai ya jawo ma tangarda a kasuwancin. Wannan batun da muke yi mutane za su yi tunani to ta yi kasan za a ce wani mai tsaurin hali ne ko kaza ko kaza. Akwai kuma abin da za a ce in ka samu gogewa ko ka samu wani ilimi na musamman za ka ga an canza tunanin mutum kamar bashi. Akwai wani horo na musamman da a ce ake iya bada wa mutane ko 'yan kasuwa wanda kila idan mutum ya samu wannan horon ta yi ko a jami'a ko a wasu makarantu wanda zai samu gogewa irin wannan fannin? Kwarai da gaske akwai kwas mai zaman kanshi da ake yi na business administration, ma'ana gudanar da tsare-tsaren kasuwanci. Sannan kuma akwai wasu 'yan ƙananu masu gajeren zango courses ɗin da ake yi a jami'a. To duk ɗan kasuwan da ya samu dama yana da kyau ya je wa'annan courses ɗin domin ya ƙara faɗaɗa iliminsa a gurin yadda zai gina alaƙarsa da sauran al'umma da yake tare da su da suka kewaye wannan sana'ar tasa. Yanzu muna digital world, ba akwai 'yan kasuwan da ba shaguna ne da su ba, ba alaƙa suke da mutane kai tsaye ba, alaƙa ce ta yanar gizo mai mu'amala da kai. Ta ya za ka fahimci idan ni kwastoma ne shi wannan yana da kyakkyawar alaƙa, sannan kuma ni a matsayin ɗan kasuwa ta ya zan gina kyakkyawar alaƙa in portraying kaina in nuna wa duniya cewa kana mu'amala ne da ɗan kasuwan da yake da kyakkyawar alaƙa. Ka san tana da ɗan bambanci da physical contact da ake da shi. Yana da bambanci. Idan alaƙar kasuwancin ka kai kana yin sa ne online, to da akwai ƙa'idojin online ɗin. Akwai wanda idan ya ga misali a shafinka hotonka ne a jiki, kaga na farko, sannan kuma ya ga ka cika duk wasu ƙa'idoji da ake buƙata a abin nan,
ga kuma alamun watakila ka ma yi wasu kasuwancin ka ɗaɗɗaura hotuna, to sai ya samu natsuwar yin kasuwa da kai. Ko daga ina yake zai iya yin mu'amala mai kyau da kai saboda yana ganin cewa wannan ya fito aikin ne. Saɓanin ana samun bara gurbi idan aka zo harkar intanet da zaka ga mutane suna ainihin cutar wasu ta abin nan. To don haka don gujewa wannan, mutane za su so su ga mutumin da ya cika duk ka'idoji sannan sai ya abin nan ɗin kasuwarsa. An ce wajen gyaran gida sau da yawa akan ɗan rasa ido. To garin kyautata alaka me ya kamata mutum ya kiyaye, karka zo garin nuna ya ce ai kai kaza ne, kai mai kirki ne wajen kila ko saurin yarda. Ban sani ba akwai wasu matakai da ya kamata a ce duk da kana da kyakkyawan alaka, but then akwai wasu precautionary measures da ya kamata a ce dan kasuwa yake dauka, wala Allah su zama kamar shawarar da za ka rufe muna tattauna da mu da ita. To yana da kyau 'yan kasuwa su san cewa kasuwancin su zai ɗore ne idan sun kiyaye jarinsu. So don haka idan ya zama na cewa sai an biya ka sannan za ka ba da kaya, to wannan zai sa ka zamana kana cikin tsaro kuma kana cikin aminci. Domin kamar yadda kai ake tsoron yin mu'amala da kai dan ko kai mai daga cikin waɗanda za su iya cuta ne, to shi ma haka wancan yake tsoron yin mu'amala, ko in ce kai ma haka kake tsoron yin mu'amala da shi, kar ka je shi ma mai cuta ne. Nan ba bashi kenan a takaice. Yawwa, in dai ba wai an yi ɗaya biyu da yawa ba. Aka ce kasuwancin zamani kamar in babu bashi wani lokaci ba ya tafiya. Ina ganin kamar manyan dealers ko kuma ai sai an gina alaka mai kyau sannan maganar bashi take zuwa. Sai an kai wani certain yawa sai an kai wani mataki, saboda idan yanzu aka ce daga farawa ka fara da bashi, to ya kenan. To lokacin da ya riga ya riske, ina ganin wannan shawara ce mai matukar fa'ida. Mun gode kwarai da gaske da lokacin ka. Masu kallo da fatan an ji daɗin kasancewa tare da mu a wannan tattauna da muka yi tare da bakonmu na wannan lokaci, Adam Abbas Hamid daga Jami'ar Tarayya ta Kashirin jihar Gombe, kuma mun magana akan kyakkyawar alaka ne a kasuwanci. Ina ganin wani abu ne mai matukar fa'ida wajen bunƙasa kasuwancinmu. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo shirin gari ya waye zai dora. Maskalo barkanmu da dawowa. Ita dai sana'a tana da muhimmanci a koye ta, kuma kyakkyawar alaka ita za ta baka dama ka iya mu'amalantar kasuwancinka, kuma ka ma samu customers din da ma ba naka bane ba su dawo naka. Ai in baka da kyakkyawan alaka naka ma guduwa za su yi su baka. Ai kowa yanda ka san yanda Bature ya ce customer is always right, da gaske ne. Ni da duk wani a wasu lokutan ina cewa ni a littafi na babu customer is always right. I'll beat you blue and black if you do me anyhow. Amma kuma yana da amfani ka zama kana da wannan relation din da customers ɗinka mai kyau, sai ka kana attracting mutane naka ma kana rike su yanda ya kamata. A madam customers ya kamata ma misali kai ka zauna ka dan yi tunani, layukan da kake amfani da su na waya zai wahala a sati baka ga sun maka test guda uku ko guda hudu ba. Kwarai da gaske. Saboda a dinga jin ya lafiya. A ji ya lafiya, ko kuma ga wani abu saka text kaza ga kaza, kawai akalla dai a ga wani moves ɗinka. Ko dai ka a ci maka kuɗi dai. Talking about money. Masu kallo lokaci ne da zamu